barka da zuwa wannan tasha ta Kwagiri TV 24. Idan kai ba ko ne na ziyarta wannan tasha, muna neman ka mana subscribe kana kadanna mana karawar sanarwa yayin da mun dora sabbin shirye-shiryen zuwa gani akan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Malam Aliyu, mun gare ka da wani abin al'ajabi ga hannu. Ko ya'yan wani itace ne wannan abun? To, ka san hukuncin Ubangiji babu yadda bai kasancewa. Ni ma dai na ga yarinya tana tafiya tana sai da mangoro, sai na kira ta da suna in sai mangoro, sai na iska mangoro tare da dan uwan shi na kyauri daya. Kadan daga murya Malam Ali. To, ko da na taho na duba na gani, sai na ga mangoron tare yake da shi da dan uwa ne la kyauri guda. Abin na yake bani mamaki. Masha Allah. To, kuma ka san ba abin mamaki bane, saboda a cikin aya ma ta Al-Qur'ani Allah na cewa Allahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine irin komai ne abu sakan komai harkan wa'adi da. Lallai Allah da kikanin gaskiya, manzon Allah gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, saboda duk mahalukin da a duniya kana ganin al'ajabi iri iri. Wani abun ma idan ka gane shi ga duniya sai ka ce a editing ne, ko kuma a abun nan ne. To, wannan ba wani editing ka dai gani. Mangwara ne Allah ya halicce shi na kitare da dan uwa ne. Kamar yadda Allah Ubangiji Subhanahu wataala duk ya so yake yin halitta ta yi. To, shi ma wannan abun shi ne ya bani mamaki, na zo na zauna ina da yi mamakin abun. Amma kuma ka san shi da malamari na Allah ya wuce gaban mamaki, saboda Allah na iya yi koyi da ba wani barbara in takwalli kake. Allah na yi aya saukar da aya ta a nan. Ai, akwai mutanen da aka taɓa aihuwa, wasu jarirai alaƙe wuri ɗaya. Ko nan Katsina an kai mishi su ya duba ya gani tare da sarki, aka ce to za a ɗauke su a je da su gidan tarihi. Aka ce a'a, a bar su a gonan Katsina. Shi yake ɗaukan nauyin yaran nan har bisa ga yanzu nan. Ba mu dai san ya ake ci gaba da, tunda ka ga ba state guda muke, kuma ba jiha guda muke ba. Amma ka ga da yawa ko suna da rayuwa ko ba su da rayuwa, wannan Allahu a'lamu bi ma yuna. Allah shi ne adda sanin wannan. Amma dai wannan shi ne abin da muka samu a yau da safe, da yarinya ta Allah. To, ka san duk mutum in dai musulmi ne mai imani, yadda ka san Allah na iya juya halitta a bisa kan bawa wanda an lafiya lau, ya maida shi mai ciwo, ya ɗau mai ciwo, ya maida shi mai lafiya, ya ɗauki mai gani ya maisuwa marar gani, ya ɗau mai gani ya maisuwa kuma marar gani. Duk abu ne wanda yake da sauƙi wurin Ubangiji. Iyaka rayuwa ce ta ɗan adam irin namu, da ya zama ta cewa wasu abubuwa in ka gane su ya zama ta cewa ka ɗauke su matsayin ishara. Saboda a rayuwa ta duniya idan ba ka da tasbihi da tahmidi, to kana da sauran imani. Tasbihi da bani. To, ai kai malam, wanga abun da haka gani kamar tabkan Hassana da Husaina na. Eh, to, Hassana da Husaina su wa'annan suna zuwa a rabe ne. Wannan Hassan, wannan Husaina, wannan al'ajabi ne. Eh, to, ga ƴaƴa in ce Allah na iya abi ne laƙi wuri guda. Ai, shi na yayi. Ya ma yi. Eh, ya ma yi, ya ƙare. Sai dai kuma wani abun da zai koma zuwa daga baya. Saboda babu lokacin da Allah zai yi wani abu da zai iya shawartar wani ko kuma abu ko wani wakili. A'a. Shi Allah shi ke cewa innama amruhu idza arada shi'a an yaqulu lahu kun fayakun. Abu zamo. Magana ta ƙari. Eh, shi ne wannan. Shi Allah ya kone lokaci ya yi. Yanzu Allah Ubangiji na iya laƙe ne da kaga wannan din da kai wuri daya. To, yanzu shi mai gida da ya siyo mangoron ga shina iya nuna mana watan yarinya, saboda muna son mu sa ta ga wannan al'amarin na duniya ga aduwa ta gani. Saboda ko ita a ran da ta fara samo shi ya kamata da ta hazo shi ga kanta har ta taho tasha tallan shi. Ya kamata sai a gane ta ita ma a yi bayani. Eh, to, ai, an gane ta. A gane ko kalin wane. A'a, ba dole sai ya abun nan ba. Iyaka dai wannan abu ne wanda ya zama tarciya in kowa bai kalle shi a dalilin. To, yanzu dai kana iya gane ko kalin wane na an ka samu wanga abun.